Muryar Fulani Peace Initiative Network is a non-governmental organization. Our mission is to enlighten, sensitize, and create awareness to the Fulani community and the general public through the instrumentality of radio programs, educating the Fulani children, creating spaces for effective resolution and management of conflict and peace building using mutual tools and platforms. Muryar Fulani has been working relentlessly of recent to create awareness, educate, and enlighten the community of women through workshops and radio media engagements on how to end violent extremisms done on women and girls. Of recent, we've had a community engagement, a workshop for community women of both the Fulanis and the Birams, and we've educated them a lot on how to end violent extremisms on women and girls, and also the way forward. Apart from that, and also the channels and processes to be held in case such things have happened. The capacity of the women have been enhanced, and most of women don't even know about this, but due to the workshop being done, a lot of them are now enlightened, are aware of these things happening, especially to women and girls, and are also happy to know and step down this knowledge to their various communities and also to their families. The Muryar Fulani Peace Initiative Network held a workshop to enlighten the Fulani community and the general public on ending violent extremism on women and girls. This is supported by the Nigerian Women Trust Fund and Ford Foundation. Gaskiya daga farko dai ina ji ma masu organizers na program din na mun gode da wayar wanda kun zo mana da shi. Gaskiya muna ji muku mun gode sosai. Inda son samu a shiga kowane anguwa ai ma mata wannan koyeswa. Za mu yi girma, za mu karu a cikin sunan Yesu. As parent, mu koyar ma 'ya'yanmu, mu yi musu koyarwa, mu yi musu tarbiyyar mai kyau zai taimake su. Na ji daɗin zaman na wanda muka yi, na samu karuwa. Karuwan da na samu, zaman banja baya amfane mutum. An koyar mana mu nemi sana'a ma yara mu kar muna suke su haka. Mu same su ana tattara su a gida mu koyar da su makaranta mu nuna masu tarbiyyar nan da an koya mana yau kar muna suke yara mu anyhow suna fita waje haka. Ni inda na ji daɗin nan da abin da aka koya mana in na je gidajen samu yanwane mata wanda ba su iso nan ba in ta koyar masu abin da kuka koya mana. Mu sa yaran anguwanninmu mu mata mu zauna mu sa su a gaba mu dinga nuna masu kamar yadda kika faɗakar da mu kika nuna mana ana. Zaman lafiya da makance wayansu matsalolin da ke damu mu a communities da environment namu. Wayannan matsalolin da muka koya na ji dadin su, na ji dadin tattaunawa da muka yi. Wanda na kai gida zan je hada kai yara, hada kai yan mata, hada kai wayansu iyaye domin in fahimtar da su yadda za su makance matsaloli abin da ke faruwa, abubuwan da ke hadasa mata da yan mata da yara zaman lafiya. Mu koyar da su, nuna musu yadda za su gane. Ina gode wa ƙungiyoyin da suke kiran program don koyar da mu wasu abubuwa masu muhimmanci. Kuma mun zo mun koya mun je mun yi amfani da shi da gidajen mu da shi muna jin daɗi tafiya da abubuwan nan. This engagement, the successes would not really have been possible without the help and the support of Nigerian Women Trust Fund, which have found glad founders worthy of their support and make this engagement a success. We really need to appreciate them, and we say thank you to Nigerian Women Trust Fund and also to Ford Foundation for this support in funding that gave us the ability to carry out this exercise, these activities in educating women and enlightening them, and also giving them enhancing their capacity via workshop to
inform them about the issues happening around in the societies and also in their communities, and ways to prevent or also help in ending violence, extremism, and women and girls. Millions of women and girls are facing heightened insecurity and violence. The Muryar Fulani Initiative Network is determined to contribute their quota in helping solving these problems on ending violence extremism on women and girls.